Barka da zuwa Zainab Raji TV. Danna subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta inda zamu dinga sanar maka idan mun daura sabon shiri. Mun gode. Jama'a assalamu alaikum. Barkar ku da warhaka, barkar ku da kasancewa da Zainab Raji TV. Muna kawo muku shirin nan ne mai suna labarai daga marubuta. Muna cikin littafin nan ne mai suna Burin Raina, littafi na biyu. Wacce Fauziya D. Suleiman ta rubuta. Mun tsaya dai a daidai inda suka yi wa Allah godiya, sai a sanan duk suka tuna da abincin suka zauna a ofis ɗin babban director. Zana ta zuzzuba masa abinci da ta zo da shi, wani tayo da suna Aisha, sai daga abincin tana salto. Ma ake bata, don haka ta ce su je ta zuzzuba musu. Tunda ba su karya ba. Sati biyu cir Aisha ta ɗaukaka na dawo hayyacinta. Sai na ranar Juma da yamma ta fara shaida mutane. To jama'a nan za mu ɗaura a kai. Nan suka dinga yi wa Allah godiya. Tana dawo hayyacinta cikinta ta fara shafawa. Sai ta ji wayan babu komai. Ta ya fito Zura ta ce. Ina baby na. A hankali take magana dan da ƙyar Zara ma ta ji. Su kansu wanda ke gurin bakinta kurum suka kalla. Suka lura da abin da ta ce. Sadauki ya kalli Yarima ya ƙyatta masa ido. Yarima ya ƙarasa kusa da ita ya riƙo hannunta ya ce Aisha, mun ga baki da lafiya don haka baby ɗin aka kai ta gida yanzu haka tana gurin inna Hafsa tana bata madara. Sai ta ji sanyi a ranta ta yi wani irin murmushi wanda ya sanya hankalin kowa ya kwanta. Tun daga ranar sauƙi ya dinga samuwa sai dai ta yi. Sati biyar cif aka sallame ta a lokacin ta warware sosai. Sai dai maganarta da ba ta fita sosai. Daman ga ta da sanyi sai komanta ya koma mai sanyi. Daga nan asibitin gidan inna Fulani aka yi da ita. Babarta kuwa har lokacin ba ta taɓa tambayar wani halin da ‘yarta ke ciki ba. Bayan ga sarkin bai shi ma sau ɗaya ne. Saboda tsabar kunya wai, kyakkyawar kulawa Aisha take samun gurin inna. Don haka sai ta yi wani irin ƙiba ta yi kyau a banta. Hankalinta ya kwanta sosai, sai shi kuma Yarima duk ya yi wani irin tamkar mahaukaci. Don yanda ya yi alƙawarin ya daina neman mata, ya daina ɗin. Sai dai ya shiga tsananin damuwa domin ya kasance shi mutum ne mai tsananin buƙatar mace. Yana daga jinsin wanda Allah ya halitta harijai. Kullum za ka tada shi zaune a falo. Shi yana busa taba kurum duka ya fi gera min. Wannan halin da ya shiga ya yi tsananin tada wa sarauki hankali domin daga ƙarshe kuma yana iya faruwa. Yau ya tadda shi a falo. Shi wanda tun da ya shigo hayaƙi ya fara masa maraba. Yana zaune daga shi sai ‘yar shimi da dogon wando. Yana da ƙafafuwa kan kujera yana ta busa taba. Sadauki ya samu gefensa ya zauna, ya kalle shi kane shi ma ya jawo kwalin rotmas ɗin ya zari guda ɗaya. Ya bata wuta ya zuƙa ya fesar, sannan ya dubi Yarima ya ce, abokina, yaya aka yi ne? Yarima ya kalle shi da jan ido ya ce, babu komai. Hakan ma ya ƙara ba shi tausayi. Sadauki ya ce, kana ganin wannan ɗabi'a da ka ɗauka ita ce mafita ga rayuwarka? A ce mutum kullum yana ɗaki, ya koma ya jingina da kujera ya lumshe ido. Ya ce sauƙi, wannan ita kaɗai ce hanyar da zan cika maka burinka. Domin muddin zan dinga fita, ina ganin abokanan iska shaiɗananci na. Shaiɗan zai iya tunzura ni, ni kuwa yanzu na tsani zina sarauƙi. Zan ci gaba da zan. Sarauƙi ya yi shiru. Ya ma rasa wani irin rarrashi zai yi wa Yarima. Can Yarima ya dogo ya ce, sarauƙi, za ka iya taimakona ko? Sarauƙi ya ce, why not, me kake buƙata a gona? Yarima ya yi shiru kana ya ce, so nake ka shige mini gaba. Na auri kubra cikin sati biyu, ina tsammanin hakan shi kaɗai ne zai sanya na samu nutsuwa a raina. Sarauƙi ya yi shiru ba komai yake tunani ba illa irin halin da Aisha za ta shiga. Don ta ji wannan maganar. Ba amma kuma abin da ya zama halas a addini ai babu wanda ya sai hana. Ya dubi Yarima ya ce babu komai, daga nan gurin mai martaba zan nufa.
Zan dawo na sanar da kai yanda aka yi tunda idan baka yi aure ba za ka iya komawa ruwa. Cikin ikon Allah babu inda aka samu tangarda domin gidan sarauta gida ne dake buƙatar zuri'a. Don haka babu ɓata lokaci aka nufi Borno nema wa Rerima auren kubura. Abinka da manya sati guda kacal aka sanya biki har da sadan da ake ciki kwana goma kenan. Kubura ya ce ga sarkin Borno yana da ‘ya’ya da dama sai dai ita kaɗai ce mace. Don haka ta tashi a sangarce babu kwaɓa ba gyara. Sarki kuma yana tsananin santa don haka dole bikinta a zuba ƙarya. Sai a lokacin Yarima yi satin cikin sati suka fara shirye-shirye gadan-gadan sai dai har lokacin Aisha ba a sanar da ita ba. Saboda ana tunanin yadda za ta ɗau maganar don lokacin ta gano ɗiyar da ta haifa ta koma ciwon nata ya so ya tashi. Sai da aka dinga rarrashinta da ba ta rubutun mantuwa sannan ta dangana. Daga ƙarshe ta ɗauki ya ce a bar masa komai a hannunsa. Shi ne zai sanar da Aisha da kanshi. Tana zaune a falon inna Fulani tana kallon wani indiya fim. Sadauki ya yi sallama ya shiga. Ta ɗaga ido ta dube shi gami da amsa sallamar cikin sanyin murya. Ya sami guri ya zauna ya ce Aisha yaya jikin naki? Ta dukar da kai tana wasa da zoben gold ɗin da ke hannunta. Ta ce da sauƙi. Suka yi shiru na mintuna kana. Ya ce Aisha ki sani ɗan uwanki ne. Da bazan so damuwarki ba ko? Ta ɗago ta dube shi ba tare da ta ce komai ba. Ya ce gaba ki yarda da ni Aisha har abada ba za a haɗa kai da ni a cutar da ke ba. Kuma a matsayina na jininki ina son na roƙe ki alfarma don girman Allah za ki yi mini alfarma Aisha? Ta ɗago idanta da ya ciko da ƙwalla ta dube shi kana ta ɗaga masa kai. Ya ce no Aisha so nake ki yi mini magana da bakinki. Bakinta yana rawa ta ce zan yi maka kowace alfarma ce muddin ba ta kauce wa tsarin addini na ba na Islama. Ya gyara zama ya ce yauwa Aisha kowane mutum akwai ƙaddara da Allah kan rubuta masa don haka ki amince Rima yana daga cikin ƙaddarorin da za su same shi ya ƙara aure. A yanzu haka an sanya bikin shi da Kubra saura kwana biyar ma a sanya ta a lalle. Ina so ki mini imani da ƙaddara Aisha mai kyau da mara kyau kin ji ko? Wasu hawaye masu zafi suka tsulalo mata. Ta daga kai ta dube shi tana ƙoƙarin ƙaƙƙaro murmushi. Ta ce kai ya sadauki a kan wannan kake neman alfarma a gona. Aini yanzu kusan matsayina da matacciya kaɗan ne. Saboda kodayaushe ana iya rasa ni. Don haka, don Yarima ya aure, ba zan damu ba. Ni da za a bar ni da auren haka ma, da ya fiye mini. Jama'a a nan da aka ce mu. Bari mu ji wannan gajeruwar sanarwa. Barka da zuwa Zainab Raji TV. Danna subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta inda za mu dinga sanar maka. Idan mun ɗaura sabon shiri. Mun gode. Barka da dawowa. Tausayinta ya shige. Sadauki ya ma rasa me zai ce. Ya yi shiru na kusan minti goma. Kana ya ce, ba ke daki mini alfarma ba ke nan ko Aisha? Ai rayuwa da mutuwa duk a hannun Allah suke. Ta ce, ka yi haƙuri don Allah. Sadauki na daina. Ya ce, okay Aisha, ki sa wa ranki sanyi. Ki ci gaba da addu'a kada ki sake ki sanya komai a ranki kin ji ko? Ta ce to na gode. Ya miƙe ya shige na faɗin na wuce Aisha. Ta ce to ka gaida mini Zara bai ce komai ba har ya kai ƙofa. Ta kwanta rigingine idan tana fidda ƙwalla. Ba komai ke ɓata tsoro da wannan auren ba irin zaman da za su yi da Kubra. Domin kwata-kwata Allah bai haɗa jininsu ba. Gashi ƙarara Yarima ke nuna wa duniya irin son da yake yi mata. Ita kan da za a yi mata adalci da Yarima ya sauwaƙe mata auren shi domin babu wata riba da ta tsinta cikin da take ganin shi ne zai sanya ta dinga samun nutsuwa idan ta kalla to ya zo babu rai.
ta sa bayan hannun ta goye fuskarta amma babu komai. Allah yana sane da ita. Yana kuma kallon duk abin da ke faruwa. Shine sane da ita yadda yana kuma kallon duk abin da ke faruwa. Shine kade zai zame mata gata. Wannan tunani da ta yi sai ya sanya ta ji sanyi a ranta. Ta lamshe ido tana tasbihi ga sarkin komai. Cikin jin daɗi da kwanciyar hankali, ake gudanar da bikin yarima da kubura. Duk da yake daga nan gidan sarki, ba a nuna yarima da kubura duk da yake daga ba a nuna wani tsananin doki sai tausayawa Aisha ma da ake yi. In na Fulani ta dage ta da yi mata nasiha da amsar mata maganin dangana da haƙuri. A inda ce ko babu wata alamar damuwa a tattare da ita. Sai dai wacce ke cin zuciyarta domin ita ganin take sam yarimin bai ɗauke ta matsayin mace ba. Da ta dace da samun darajar ƴanci ta ba domin tun da aka fara maganar auren ko da wasa bai taɓa zuwa da sunan neman haɗin kanta ba balle yardarta. ‘Yar dubiyarta ma da yake zuwa kullum yana yi tun da aka fara hidimar bikin ya daina domin a cewar shi abubuwa sun masa yawa. Ranar da aka ɗaura auren da safe mai martaba ya ce a maida Aisha ɗakinta. A nan ne fa hankalinsa ya yi tsananin tashi ta kama kuka. Inna Fulani ta zauna a gefenta ta ce Aisha haba Aisha. Yaya daga an ce ki koma ɗakinki za ki kama kuka ko kina so a dinga zaginmu ne a ce mun hana ki komawa saboda kishi to akul na kuma jin kin yi kuka. Dakin mace shi ne rufin asirinta don haka maza ki tashi ki shirya innarki za su raka ki. Na sanya an gyara miki sashinki an sake komai. Yayin ki sadauki ma ya bada 500,000 an sake miki kujeru da kayan kitchen. Ki yi haƙuri da duk abin da za ki gani kada ki sake sa wa ranki damuwa domin irin wannan lokacin da ake kawo wa mace amarya sai ta yi haƙuri domin za ta ga abubuwa da dama na ɓacin rai. Abu ɗaya ne zai zame miki garkuwa duk sanda kika ji ranki zai ɓaci ki kama karanta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi musibati wa akhlifni khairan minha. Insha Allah zaki sami natsuwa cikin ranki kin ji ko? Ta goge hawayen da ke fuskarta. Ta daga kai alamar to domin nasihar Inna Fulani ta sanyaya mata rai sosai. Haka aka shirya ta kamar wata amarya aka maida ta gidan yarima. Tana shiga ta ga sashinta ya haɗu ko amarya kaɗan. Za ta gwada mata wani abu domin naira ta yi kuka a gidan. Ta zauna ta yi tagumi bisa tirisita bayan kowa ya watse irin zaman da za shi da kubura kurum take tunani domin ta lura kubura tana da tsananin kishi da kuma girman kai don haka dole sai ta toshe kunnenta ta rintsa ido. Har ƙarfe 12 babu yarima wanda suna can suna gabatar da dinar shi da abokansa. Ƙarfe 12:30 ya shigo gidan kai tsaye. Ɗakin shi ya shige ya fara toilet ya tsullo wanka. Aisha ta so shaye shi amma kuma sai daga rashin dacewa. Haka domin watakila bai ma san ta dawo ba. Don haka ta miƙe tana sanye da wata rigar bacci mai tsananin kyau da ɗaukar hankali ta nufi ɗakin yarima. Yana zaune yana amsa waya gaban shi da kaji yana ci. Ta yi sallama ta shiga. Ya daga ido ya dube ta ya ce Aisha ashe kin dawo shigo mana. Daga haka ya ci gaba da amsar wayar shi wata suke hira da kubura sosai. Yana gaya mata yadda yake kewarta ji yake kamar ya yi tsuntsu yau ya dira a Maiduguri. Gaskiya shi kam da ƙyar zai iya haƙuri har zuwa gobe a kawota. Tana jin sautin maganar kubura sai dai bata fahimta abin da take cewa ba. Ta kwanta a gefen gadon shi ta lumshe ido kamar mai bacci. Ranta yana zafi a hankali. Bacci ya fara figarta. Tana duba agogo har sai da suka yi awa 2 char. Kusan ƙarfe 3 na dare sannan ya ajiye wayar ya nufi gado.
To jama'a anan za mu dakata. Idan Allah mai kowa mai komai ya kai mu gobe, za mu ci gaba. Amma din matar soja sitadel da suka dauki nauyin shirin nan, ni Aisha Samira Abdullahi nake ce da ku bis salam. Barka da zuwa Zainab Rajis TV. Danna subscribe sannan ka danna kararrawar sanarwa ta inda za mu dinga sanar maka idan mun daura sabon shiri. Mun gode.